yankowa ni bali nitsanin da inda kidin shagon to dan me ka tsaya a shago kurum kana da wani dangantaka ne da shi koko shi yafi maka kyauta ne oh to ba kyauta hi min ba saboda in mun kai zuwa ga yadda shi ko ina mun ga kwan cikin duniya in an ka kire mu dambe in mun ka tai ban ta ma ne in ji kuma ba kowane gari in na ce mutum goma duk waɗanda ka jira shi duk ko guda bai ita duk kashewa ya kai gobe sai a ce muna kuma mu tai wani gari kuma mu zo mu ilke wasu sun shirya sun yi daɗe suna biɗan mu sai gaba mun sa kuma ba mu biɗa su ba mu neman su ga malamai ba mu neman su ga aljani ba mu neman su ga foka sai mu zo mu sauka sai kaga Allah ya taimake mu duk ya ga bayan su kuma mu tashi a ɗauke mu a yi wani gari da mu shi addalilin na tsaya da ya gare shi saboda na riƙe yaggiya mai ƙarfi saboda babu garin da ne kunya in gashi wato kana so ka gaya mani saboda gwanin kansa kenan wajen dambe shi yasa ka tsaya masa eh gwanin ta tai annan babu wani ban san wani gwani ba sai shi wato baka so idan ka kama mutum kana yi masa kiɗa ko yana maka kyauta ko yana yin kyautansa to in an ka buge shi ya faɗi na'am ka san dai na ji kumya oh oh kwattaho da yuka ta yi ɗaɗaɗɗata yana tafe yana ɗaɗin yuka yana tafe yana ɗaɗin yuka to sai ga akuya an ce mai malam mai yuka ta hu yanke mu na akuyan nan na'am to ka taho da yuka ga ta gaza yanke akuya shi an ji kunya ko ba ji ba ka da wuka kenan to haka dan dan ka taho kana ɗaɗi ne kana ɗaɗi ne kana gyara ne kana hausa kana wasa shi ka taho waje na'am an buge shi a faɗi sai ai ka san mutum ya ji kunya ba sauran washi to shi abban samu ba ga shago ran da nike ina tare da shi ran da nike ina tare da shi ni ko wanda ya rama bugu ne ban samu ba na'am wanda ya bugi shago wai kuma ya buga an ka rama bugu ne ba kuma fadi ba na'am to shi abban samu ba to yanzu ina shago yake shi shago shina nan yanzu lambar bakura nan kwanan nan ta gonar Saddauna na'am shina nan ni baro shi me yake yi yanzu abin da ya kan yi to yana dai kiwon shanu shina da shanu irin nashi na'am suna ya kawo su ga haki nan bakin nato na'am to kuma hilla ni na taruwa wanda ya tashi sai da dabba ta yi da rai ya saye shi ko shi kai mahara ya sayar na'am kuma in an ka samu dabba ta sayar zuwa kuma an ka kai mai dillanci kuma dillalin shanu ne amma baya noma ba yana noma yana noma da gaske babu shekarar da bai da man dawa 200 babu shekarar da bai da man gero 200 babu shekarar da bai auduga tafan 100 ko yaushe na'am babu shekarar da bai buhu 100 na shinkafa to amma yanzu yakan yi maka kyauta duk da haka ko ni mi ruwana da shi duniya ne ka fiya in samu canga duniya a shi yana nashi waje ina nan sai in dambe ya gama mu koko in kira ya gama mu in kire shi in ce mai to ga garin da aka kira mu kan mun ka komo shi garin su in yi garin mu shi dan dambena ni kidi ni iya shi ni gada ga ubana ashe yanzu baya ji kana tuna da kana yi masa waƙoƙi sai dai in na zo shi da ta kama abinda duk muka so gare shi sai in sa hannuna in dauka ko ya da ko bai da sai in tafi ta yo abinda nake so in ji kenan ka ce ba ruwan ka ko ya yadda ko bai yadda ba ko ba shi nan ni ta yi gida ne ko shi na unguwa abinda ni gani ina so gida ne sai in ce a ɗauko min abinci a ɗauko min in aza mai rana mu tafi mu babu mai hana duk gari na'am to mu muna ji duk cikin waɗanda kake wa waka ba mu taɓa jin wanda ka wasa irin shago ba eh to uwar waƙoƙi ta na'am duk waƙe-waƙen da ka sa ana yin duniya wagga ita uwarsu kayan a fara jin waƙar kowa duniya in ba wa'azin Allah ne ba tawar gaba gare ta na'am kwatta shi ya ji ta kuma habbisa yanzu da baya kwacira waka da baya waka ta haife ta ni waka ta ita waƙoƙin duk duniya na'am musamman kuma ta shago ta shago kai wa shago in dai ba wa'azu ka kai ba tamsiri ba kahin ka fara jin waka kowa duniya ta kasho ka fara to ai saboda haka bai kamata mu kare wannan kira ba mu ji ka ka taba shagon naka ba ni ina so in yi shi da irin wacin nan da kai masa to in bacin da ka sani eh da na riha waka ga har gaba amma tun da ka sani kai yaro ku kida mu ci ku dan taba shi mu ci zanuje na buhari da abuduga da guru
goge mai kashe maulo itatuwa abincin jiwa sannu jiye ita tuwa abincin giwa ba baki lagon giwa mai ji jada aji shi dai wannan ko Allah ga ana raka saura dan Abdul mai hagun mai da ma na dan ana aisha shago ma fara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai yamma da ku ji ci din ku tuturu na bakura duna ma haukaci na yamma gari ni dige ma ala du mai ma kullu ma mutuwa ina ruwan ki da tsoho ka tula fira gidan dan gangu samji ina hakin da karamu no burun dumi abin du bashara la fira akai ma ke gawa yalo ga baraka ga sababi na kada aladu ta fari mahalla baka san halin kanin ajali ba sanu dadi ba shi da mutuwa ki dadi kina kashe bayi inda la ira lallai dan ana ci shago ya wasu watakila ma ba a yi da yawa ba ai sai ina ji kamar ni ne shagon kamar tashin kuwata ranka dade wane mutum to a cikin waƙoƙin da kai ka yi amfani da waɗansu kalmomi waɗanda ba duka mutane za su gane ba misali musamman mutanen mu na nan to waɗanda watakila ni na sani amma me kake nufi da kututturu abinda aka kututturu na bakura eh shi dai kututturu na babu wanda mun ka samu ya kide shi to yayi tsayi ne wuri guda ba mu samu wanda ya kide shi ba har bisa yau shi adalin ce kututturu na bakura eh wato ita kalman kanta wato kana nufi abinda mu nan muke kira kututture kenan eh to shi kowa yazo yayi karo da shi kowa yayi karo da shi sai ya ja da baya amma shi yana nan wuri ko in ya ketare ya fadi kuma ya fadi ji ci lallai lallai kututturu to shi adalin ce mai kututturu to eh wato inda lahira ana dambe fa inda lahira ana azadan bin ce da wanda kiri ya ji kwalga ka ba nai wane mutum can lahira ai ka sai an buge shi rama za yi wane mutum to amma a lahira in an buge shi da ba fa zai rama ba anya shi wallahi kirin nan ka san shi dai ban yi tamanin